abala me yake faruwa? Matsala. Matsalan me? Ki san kai na aikata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai inna lillahi. To wa ka kashe? Na kashe Anwar. Wai kai to a dalilin me ma ka kashe shi? Amira. Wai shi Anwar din ma dan wane ne shi? Gidan Anjiya da yanku. Zaka iya ban labarin game da yadda ka kashe shi? Da za mu sami baby. Sanda. Nan shine abin da ya faru. Wai kai to ya ma sunanka na gaskiya ne. Sunana Dadi Juma. Sunanka fa da abokanka suke gaya ma fa. Sunana Sanda. Abale, yanzu nan ka ce ka rabu da ita har abada. Daga yau na yanke duk wata alaƙar da ke tsakanina da ke. Na ce ka kwaɗa mata mari yanzu nan. Na ce ka mare ta ko marata mana marata. Tun ba zan sake shi ba. Kada ka bari su raba ni da kai, ba zan iya rayuwa a duniyar nan ba tare da kai ba. Na ce ka ara mata. Ara mata. Ku danna subscribe domin samun sabon